ina jin kunya ka ba suna na Liti ba. Uban kowa sai ya ci uwarsa a garin nan idan ba ka ba kafin ne. Bai gida tashi ka bi shi dan Allah kai je ya dauko mana magana. Wannan sai iya dauko mana magana mu shiga uku fa. Wallahi muna zaune a cikin gidan nan za a zo a daure. Wannan dade shi. Ka a'a. Kaga wallahi tashi za kai ka je fa ka bi. Ka bi fa. Bi za ka yi. Magana ki haka ne. Ware. Ka kolla kunnan idan na fita na tsokana na suke. To kun ga irin abun ko? Ai abin da nake ga in faɗa kenan. Gashi na yanzu ni ba ke ba ma yarinya ni kaina ma na fita haka ake nuna ni. Ina mafari ina dalili. Ya je ya bi shi can duk abin da zai mai dai ya je mishi. Sanda nake cewa in ma yaron nan faɗa bai ji ba. Wannan litin ai jaraba ne muka dauko ba mu sani ba wallahi gare ya mai da shi. Dan ba zan zauna da shi ba ka. Ke ma kenan? Ina mafari ina dalili. Haka kawai ba gaira ba dalili. Dama akwai magana da nake so yi da kuma na kamar sallah za ka yi. To lafiya dai ko? Gaskiya yaya to lafiya ba ji lafiya ba gaskiya. To ga mu mana dan ina da ranar fita masallaci daga can cewa aiki zai. Lafiya? Wallahi dama akan yarinyar da na ma magana ina so. To wallahi akwai wani shi ma wanda yake santa. To yana yin barazana ga mutane da abokanai na da ita yarinyar ma. Yana cewa in dai ganna a wajenta kawai sai ya kashe ni. To, sai aka shiga? Waye wannan? Damusa. Damusa? Wannan fitinan yaran? Shi wannan ɗan daba. To, gaskiya ka yi tunani. Abin da kai yayi. Saboda irin wa'annan yara da wuri ake shigansu. Wannan muguwar kalma ce. Kuma lallai dole ne in yi ƙoƙari a dakatar da wannan abu. A waye baban yarinya? Sunan shi Baba Mamuda. Baba Mamuda. Ya suna yarinya? Sunanta Lawisa. Lawisa. To tabbas wannan yarinyar da kake magana ina ganin yarinyar abokina ne. Shi Mamudan abokina ne. Akwai ran da muka haɗu da shi yake gaya min cewa lalle yana neman wani yaro da ya addaban mai yarinya sunan shi Damusa. Kai tabbas wannan magana haka take. To kai haƙuri ka je kai harkarka. Ni zan je in samu mahaifinta mu jaddada magana mu haɗa ƙarfi da ƙarfi a yi maza a yi. Shi ma yaron zan je in ja mai kunne. In ya rabu da wannan yarinya ya rabu da kai ya zauna lafiya. In bai ƙi ba hukuma ko za ta raba mu. Nagode ya. Yawa. Nagode. Kaka damu. Nagode. Tafi Faruku. Assalamu alaikum. Mama Muda, ya gajiya? Ya kokari? To madalla. Ka gani kwatsam a gidanka. Lafiya na ganka haka wannan. To lafiya ba lau ba. Ko ba gaskiya ba? Abin da yasa na zo maka a gurguje. Yarinyar nan taka Lawisa. Bayan wannan addababban yaro da ya dami yarinyar nan, akwai wani wanda take soyayya da shi ne? Kwarai akwai wani yaro da take so sosai. Kuma sunan shi ina ganin Faruk. Faruk ko? Kuma hankali na ya fi kwanciya da shi. Alhamdulillah, to wannan yaro Faruk kanina ne. Da gaske? Insha Allah, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Alhamdulillah. Ni na sha nono na ba Saude. Saude ta sha nono ta bashi. Ita Saudan Allah ya mata rasuwa. Amma yanzu shi yake biya. Ya zo daidai. Ko ba gaskiya ba? So saboda haka yana gaya mun fargaba yana samun barazana a wurin wannan yaro. Ya ce duk lokacin da ya gan shi da ita shi sai ya ajalin shi. Sai ya kashe shi. Tabbas na samu labarin. To kaga yaro tun da ya gaya mun na ce to bari in zo in same ka mu haɗa ƙarfi da ƙarfi tunda tana son shi yana son ta. Ko ba gaskiya ba? Shi kuma wannan yaro zan je in mai jan kunne in mishi nasiha. Idan ya ji ya janye alhamdulillah. In bai janye ba to sai hukuma ta shiga. Dan babu gagarare sai barare. Ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Ba abin da ya fi ƙarfin hukuma. Wannan shine a takaice abin da na zo ma da shi. Ya gode malama. Wannan abu ya yi Allah ya saka da kai. Allah ya ji kan iyaye. Na gode. Yawwa. Madalla. Ina kuma ka samu akuya. Kaka, ki gum. Wannan abu da ke ganin ta ganima ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Galiti. Na shiga. Ta ina ma da yake gaskiya wannan ba zan iya zama da wannan yaro haka ba. Liti. Me kake masa ne wai? Galiti. Ba za ka fito ba ina magana kai shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina malam ne? Kai
kai jama'a wannan yaro yana mana dauki ba dadi na shiga uku wannan wallahi bari mai gida ya tugo maza mai liti wai ba za ka fito ba aka san magana nake son faɗa miki wannan akuyar yar gata ce da ta yi kuka na farko a nemi ruwa a bata kin ji in ta na biyu a nemi dusa a bata na dai gaya miki magana da zan faɗa sannu ubana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ina mai gida ya shiga ne wannan yaro ya zame mana fitina yaro sai kuma bayan gida sai ihu kike yi ka shigo ne ka wanda kawai mai gida wallahi tallahi ga ma ka je litine je dauko ma mutane akuya ga ta can a ciki ya ajiye a nan gidan to ka je ji ka shiga ka je ka gama idan ka ba zan ga iskancin nan a wannan gidan ba ai sai ka je ka gani ko gashin dan akuya bai da shi shine zai zo mun da akuya ai sai ka je ka gani ni wannan ai ya zame mana fitina ai gara ka je ka gama idan ka ina fa fari ina dalili wallahi ba zan yadda zauna da wannan ba in haka ake jika wallahi ba wanda zai marmari ya zo gara ka wallahi a fitar da ita ina dalili ina mafari wannan irin rayuwa ne saboda Allah fa yaron da uban shi ko gashin dan kaza bai da shi to amma yaro ya zo ya aje dan akuyar mutane kai ka faɗa ma dai wallahi ba zan lamunci wannan abun ba abin ya mun yawa dole yaron nan tarkata mai da shi gido ai ba kai ba ma ni kai na ba zan yadda ba wallahi kawo mu ba to gani nan ina dalili ina mafari haka kawai yaro a dauko mana annoba jika kawai ya zama mana jaraba bari ka gani ina zuwa Ka zo san wayan ka ne kuku. Ai Allah ya bani wanda ta fita. Saboda haka wannan magana ba ita na zo ba. Na dai zo in ma siya kuma in ja ma kunu. Akwai wani yaro da kake mai barazana da mutuwa, Umar Faruk, akan budurwarsa da Wisa. To ƙwarya ta bi ƙwarya. Ka nemi daidai kai, wannan ba ta ka bace. Kai haƙuri ka bar su. Idan kai hakan za ka zauna lafiya, in kuma ba haka ba, hukuma za ta shiga tsakanin mu. A cikin fadata ka shigo kana ja mun kunne? To aka shiga fadar martaba ma aka zidda da'awa ballantana fadar dan ta'adda dan daba irin ka. Kai. za a yi are Kai na biya ma yanzu a ga kwalwarka a kasa. Kare jan ne kawai shine mafita. To yaƙi na ya zama biyu ke. Umar Faruk kai na biyu. Kamar ya. Kai da ƙaninka ka je ka sai likafani ka aji. Domin sai na kashe ka kai da ƙaninka. In har bai bar Allah wilau ita ba. Allah ya bi ka. Ba kuma abin da za ka yi mai. Saboda haka ni na wuce. Allah ya shirye ku. Kusa abin da ya kamata a yi ce mai yazo ma ya kora ma akwai abin da ya sa na kyale saboda ya je ya kai labari ya bada likafani ya aje masa dan sai an yi gawa biyu duk ranar da ya sake dawowa sai na ce mai gobe ma zan je kuma haura Bugana barka da wuri haka. Na kawo ma wata gwajama ne domin a dan anshi kuɗin kuna dan yi shagali ne. Zalimu ba shi. Ayya. Na gode muka.
Dige. Mai gida. Kada daji ne ke. Wallahi. To ya aka yi? Kan magana wannan tsohuwa akuyar ne da aka kawo ma. Shi ne yanzu aka zo an saga ni. Dige wannan akuya ai ta koma inda ta fito. Domin kaka ta sake ta. Wallahi mai gida cikin mu ne yanzu shiru ake ji. Kai ku tashi ku bar nan gurin. Magana ɗaya yake. Ga wani abu. Ku ji bari magana ɗaya yake ba gari. Kai!